بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو تلاتة ترى قوات رمضان هجر ببان جكاد ان الله كوب ببان مجداد ان الله النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم دقا قريم مكة زوا مدينة na da shekaru 1440 wanda ya dace da 14 ga watan Mai haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam kalmar Allah kuma ruhin Allah bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2019 Allah madaukakin sarki ya sake haɗe mu a masjidu Ali ibn Abi Talib masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto inda muka saba gabatar da tafsirin Al-Qur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja wato watan Ramadan da fatar Allah madaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu ya kuma karbi azumman mu ya gafarta muna dukkanin zanubanmu kamar da yadda muka yi jiya da kuma shekaran jiya za mu fara ne da tambaya mai wannan tambayar ita ma mace ce tana tambaya ne game da abin da ya shafi aurenta ta kasance tare da mai gidanta to amma yana yawan tafiye-tafiye aka wayi gari ta kasa bin dokar Allah har ta kasance tana aikata sabon Allah tare da wani dan uwan mai gidan nata to an samu haife-haife wanda daga ciki akwai haifuwa daya wanda mijin ya sadu da ita kuma wannan dan uwan nashi ya sadu da ita cikin wannan watan wanda ta samu ciki aka haifi da kuma ya fi kama da dan uwan nan namijin
shin menene hukuncin wannan dan nata. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala man la nabiyya ba'da. Babu shakka wannan yana daga cikin mafi girman sharri wanda ke faruwa a cikin wannan al'ummar tamu. Wannan kalubale ne ga mata, kuma kalubale ne ga magidanta, sannan kalubale ne ga al'umma ga baki daya. An wayi gari yau mata sun mayar da kansu kamar jakuna ko kuma karnuka waɗanda ba su da kishin kansu, kuma ba su san abin da ake kira aure ba. Wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne mace ta aikata aiki na lalaci alhali tana da aure, wanda ko ba ta da aure yana cikin mafi girman kaba'ira, yana cikin mafi girman laifin da ɗan adam ke aikata ma Allah yin zina. To ina ga tana da miji wanda alhakin zai kaso kashi-kashi, akwai alhakin mijin fa a ciki, akwai alhaki na igiyar aure, akwai alhakin Allah ciki, akwai alhaki na 'ya'yan da ake haifuwa. Amma duka da yawa sun ga cewa ba su damu ba, suna iya ɗauka su azama kansu. Yau zina a ɓangaren mata aure ta zama ƙawa. Matan aure ma ni wadda ta ce mini ta taɓa aikata lalaci, menene hukuncinta? Na tabbata za ta fi 20. Sun taɓa lalaci suna neman menene hukuncin nasu. Wannan yana faruwa ne saboda rashin kamun kai da rashin sanin shari'ar Allah da rashin imani wanda ya cika zukatansu. Abinda ta tambaya na hukunci game da ɗan da ta haifa, sai mu yi aiki da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alwaladu lil firash, ɗa namiji ne wanda duk mallakinki ya kasance ga hannun shi, shi ne mijinki. To idan kika haifi ɗa, ko da ko ba shi ya sadu da ke ba, wani ya sadu da ke, ke haifi ɗa, tunda igiyar auren da take wuyanki nashi ne, to ɗa za a riskar da shi zuwa gare shi. An fahimci wannan? Ko da ku yayi kama da wancan da ake zargi, ya faru lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata boya ce, ga wanda yake mulkin ta nan wanda boye shi ce, ga kuma wanda ya sadu da ita har ta haifu, ɗa kuma yayi kama da shi, lafiya lau, kuma ɗan ya zama abin ƙwarai daga baya, shi ne aka zo ana jayayya, ɗan nawa ne ne? Wanda ya ce wallahi ɗana ne domin boyata ce. Wanda ya ce wallahi ɗana ne domin ni na sadu da ita. Duk da yake ma ɗan uwan shi ne ke jiran abin nan, wallahi wannan ɗana ɗan uwana ne, shi ya sadu da ita. Kuma a dubi fuska a gani 100%, a dubi jiki a gani 100%, ya biyo ɗan uwana. Don haka ya Rasulullahi a bani ɗa kawai mu wuce da shi. Annabi ya ce a'a, alwaladu lil firash, ɗa fa lawan da mace take ƙarƙashin shi ne, wanda yake mallakinta, wanda yake mallakar shimfiɗarta. Don haka sai aka bayar da ɗa. Ya Rasulullahi ka duba ka ga fa yadda yake da kama da ɗan uwana. Dibi idanu ne, dibi hanci ne da baki ne, dibi jiki ne, dibi kamannu ne. Ai, ya kamata ya Rasulullahi a ba mu shi mu tafi da shi, domin ɗan ɗan uwanmu ne. Annabi ya ce to shari'ar Allah muke yi.
shari'ar musulunci ta hukunta cewa da na uba ne na wanda ya mallake mace ne, don haka da ba na ku bane da ga inda zan bashi shi. Annabi ya bayar da shi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ina fatan an fahimci wannan. Na'am. Don haka da ku yayi kama da wancan ba matsala, da na mai gidan ne. An yi haka mutum ya fi goma an ka taso, aka ɗauko jinjiri aka zo da shi, wallahi tallahi bai kama da mai gidan nan ba, wallahi bai kama da shi ba. Akwai wani tuba shinta wanda shi da ya biyo kaza kara ita ce. A ce musu, to ai ɗaya yana iya biyo a cikin kowane dangi, yana iya biyo dangin uwa, yana biyo dangin uba. Don haka kada ku tsaya wani tone-tone, wane ne mijin ta gashi, to ɗana shi ne. A ka duba ni ce da abiya a ce wanda ya sadu da ita inyamuri ne, ɗan ya biyo inyamurai ya tashi ma, duk da yanda inyamurai ke magana akwai haruffan da ba su iya fitarwa ko? Ya zayyana irin waɗannan haruffan, ba iya ka tabbatar da cewa haka ba ne. Aka je asibiti aka yi blood test ABO ɗin nan, aka yi cross aka ga cewa ɗan nan fa tabbas na inyamurin nan ne, jini ne, bai da alaƙa da jinin wanda a mijin mahaifiyar shi, mijin uwa ta yi. To kada a damu duk da wannan test, kada a damu duk da abin da aka gani. Hukuncin Annabi ya fi ƙarfi bisa ga hukuncin kowa duniya. Don haka ɗa na mai gidan ne har yanzu, alwaladu lil firash. Don haka kuma yadda ɗa zuwa ga uba ne, ɗa ne ne. Allah na iya sa kai baƙar fata ka zauna da baƙar fata ku haihi bature ma, yana buwayar Allah. Ya faru lokacin Annabi Zaid bin al-Harisa. Zaidu baƙar fata ne, ya haifi ɗan ɗa Usama bin Zaid. Usama ɗin nan Balarabe ne. Mutane suka yi ta tsegumi, kai gashi baƙi ƙirin, kuma ya haifi ɗan ɗa fari kalbara Balarabe, kai da sake dai akwai dai abin da ya faru. Wannan matar tashi dai a dai ji abin ciki ta. Annabi ya riga karantar da alwaladu lil firash. Fama matsala kuma wasu mutane suna can suna ta gunagunai. Ran nan sai aka samu wani mutum malamin genetics na wannan lokacin, muzajjir yake ko, ya zo ya rasulallahi, ya zo ya duba Usama na tsaye, mahaifin shi Zaidu na tsaye, wannan fari wannan baki. Sai ya dube su ya ce wannan kafar, ya nuni kafar Usama ya ce wannan kafar, daga kafar wannan ta fito, ya nuni baban shi Zaidu bin al-Harisa. Annabi ya yi farin ciki, ya zo yana annishuwa ya ce yau ai shi kenan labari da ya ƙare yau. Duk da wancan malamin na genetics ya zo ya ƙara ba da shaida, mutane sun ƙara samun gamsuwa. To amma da ya ba da shaida da kada ya ba da shaida, musulunci ya riga ya hukunta ɗafa namijin mace ne, ku da ku ya yi kama da wani wanda ake zarginta da shi ɗari bisa ɗari. Ina fatar an fahimci wannan. Wannan kuma gare ku mata, ba wai certificate na an ka ba ku ba ne ku je ku riƙa aikata abin da kuka ga dama, domin daidai wannan lokacin shi namijin an ba shi dama, idan dai ya ji macen ko bai gamsu da ita ba, bai gamsu da halinta ba, yana iya sakinta. Madama zargin yana nan, yana iya sakinta. Ko kuma ana iya tafiya ma a yi kul'i ko, wanda in an yi kul'i ya tabbatar da cewa ɗan ba nashi na ba, ya yi tsaye a kan haka ba matsala, sai aure ya mutu. Sannan ba a sake ƙulla aure har abada. Sannan ɗan za a mai sama uwa shi, za ta riƙe shi, sannan aure tsakaninsu har abada. Wallahi da za su shiga aljanna ko aljanna ba za su yi aure tsakaninsu ba.
To sai dai cikin kul'i mutum zai roƙa maka ne la'ana ko? Wanda duk bai da gaskiya cikin kul'i ko ba shi lokaci, wallahi sai ya wulakanta. In dai kana son ka ga wulakanci wanda duk zuciyar shi ta yi ƙarfi ta yi tauri, ya yadda aka yi kul'i ga abin da bai da tabbaci 100% a kai ne, wallahi ya shiga uku. In kana son ka ga wulakanci to ka dube shi. Ai da duk gari ya waye sai ya ci baya, bai taɓa ci gaba har duniya ta ƙare. Sannan da ya ci lahira ya sa abin da zai haɗu da shi. Sannan gare ku mazaje, matan nan fa da aka ƙulla aure, Allah ya sanya kula da su ga hannunku. Duk wani abu wanda zai iya kawo wata shubuha ko zargi, bai kamata ku zura ido kuna kallo yana faruwa a cikin gidajenku ba. Bai kamata ba. Wanda duk kake zargi da mataka, to korashi ka hana mishi ya zauna cikin gidan mana. Sannan ka riƙe shari'ar Allah, ai ba kowa ya kamata ya shigo duk lokacin da ya ga dama ba ko? Mace ta yi da hijabi, to ba kowa ke shiga ba. Dole ka kula. In aiki ta kai, to kuma ka ji wani sabon matsala. Domin wuraren aiki akwai mazajen da su kuma sun yi digiri, sun yi masters, sun yi PhD, yanzu suna batun su an shi certificate ɗinsu na ta professorship wajen ƙoƙarin neman matan aure. Suna faɗin ai neman matan aure ya fi rufin asiri. Budurwa gobe tana iya samun ciki, amma mata aure ta sai da take handling matsalar ciki. Mata aure ko ciki ya samu, ai tana da miji ba abin faɗi ba ne ko? Sai miji ya je ta fama. Allah bai dubi ko bai rahama bai jin kai gobe kiyama ga matar da ta ɗauki ɗan wani gida ta kawo wani gida. Matar da ta ɗauki ɗan wani ta bayar da shi zuwa ga ɗan wani, zuwa ga wani. Ta je ta yi zina, ta ɗauka ɗa, sannan ta diskar da shi ga mijinta. To kada ta yi tunanin cewa irin kiyama tana cikin wayanda Allah ka ba rahama. Rahamar Allah mai yawa ce gobe kiyama. Duk faɗin duniyar nan abin da ɗan adam ke samu na jin daɗi da mai don rahama ƙwara guda ce. Cikinta ne uwa ke son ɗa, cikinta kowa ke son wani. Rahama 99 Allah ya jinkirta su, sai gobe kiyama ya yi ma muminai. Mu kalli yawan wannan rahamar, amma Allah ko dubin ta bai yi. Don haka irin waɗannan matan su ji tsoron Allah. Sannan kai mijin ka riƙa sa ido kana kula, ka riƙa lura. Bai kamata ka saki iyalinka ga banza ba. Idan ka sake su ga banza, duk abin da ya faru kada ka zargi kowa, ka zargi kanka. Sannan a kowane ofis ya kamata akwai masu sa ido, ba wai laifi ba ne. Inda har ka tabbatar da tabbas wance ba ta da kamun kai, tana ƙoƙarin ta ɓata wuri, to ka tona asiri, ka faɗi ka ci ga abin da ke faruwa. An san sa ido ga al'amuran mutane ba kyau ko? To amma akwai wasu umur waɗanda dole a sa ido, idan ba a sa ido ba al'umma za ta lalace. Sannan mazaje akwai waɗanda ke yawan tafiye-tafiye, suna barin matansu. To su riƙa kulawa fa, idan akwai yadda za a yi, in ka tashi tafiya ka je da matar, to zai fi kyau kai hakan. In babu kuma, ka nemo ta tsofuwa ƙwarara ta ajiye tare da matar taka. Dole ta kula, dole ta kula, ta sa ido ga duk abin da matan ke yi. Batun ta buga mota ta fita ta je inda ta ga dama bai taso ba. Akwai dai abubuwan kima su yawa 'yan uwa musulmi ƙarƙashin wannan maudu'in. Akwai su wallahi, kuma al'umma tana cikin wani nau'i na bala'i kan wannan. Sai an yi gyara mai yawa.
sai mun dawo mun daina biyan waɗannan turawan da muke gani da Yahudawa, domin al'adunsu ne muke kopiyin. Su kuma al'adunsu koyaushe suna buɗe ƙofa ta faruwar irin waɗannan miyagun abubuwan. Dole sai an yi gyara. Dole sai an yi gyara. Akwai yaron da yake tare da matar kawu ne, akwai yaron da yake tare da ya ke uwa ɗaya uba ɗaya. Uwa ɗaya uba ɗaya shi ke bi mata, kuma yakan jawo har abokai ne su zo su yi lalata da ita. Mijin tana can sai ya wata uku huɗu bai nan. Akwai wanda ya same ni jikin shi na rawa, ya ce wallahi tare yake da ƙauna ta, amma kuma yana jin wasu abubuwa da Allah ke kawo mishi ga jiki bai ji yana su ba. Tare yake da ƙauna ta. To yanzu abin ya lalace. Dole sai an kula. Kuma waɗannan kalle-kallen da kuke gani, wallahi dole sai an kula. Ta kalle-kallen ne take kallo wani wanda ke ba ta sha'awa, ko? Har ta fara tunanin wani wanda ba kai ba kai mijinta. Ta kalle-kallen ne kai ma kake gani wanda ke ba ka sha'awa. Har ka fara jin wata wadda ba matarka ba na ba ka sha'awa. Ga ko mata nan sun bi a hanya tsirara suna yawo. Kasiyatun, ariyatun suna yawo. Me yake hana bala'i ya yawaitu? Ke wanda ke yawo kasiyatun, ariyatun gobe aure zaki, kuma so kika yi mijinki kada ya nemi kowa. Alhalin ke yawo tsirara-tsirara maza na nemanki. To yau ki zama ta aure, you are the victim. Ba ka san mijinki ya nemi kowa. To ga wata sai ita ma ta fito kasiyatun, ariyatun. Sai mijinki ya koma gari ta yana nema kina ta faɗa kina bala'i. Ai miji na neman mata yake yi, ai miji na kaza kaza yake yi. Alhalin ke da ire-iren ki kuna da babbar shiya cikin wannan barnat. Kuna da babbar shiya wajen yaduwar wannan barna. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Ci gaba da karatun mu. Yau za mu tashi ne kan aya ta 150, inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatral masjidil haram. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. Allah madaukakin sarki yace wa min haythu kharajta. Haka ma ta kowane bangare ne, ta kowace jiha ce. Kharajta ka fita. To fawalli wajhaka shatral masjidil harami. To ka juyar da fuskar ka hauji jiha bangare na masallaci mai alfarma. Wannan horon Allah ne, wanda Allah madaukakin sarki ya hori Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta inda duk ya fita, duk inda yake a doron ƙasa, to ya juyar da fuskar shi yana mai fuskantar masallaci mai alfarma idan zai yi sallah. Wani sai ce, to ai Annabi dai aka hora, don haka shi kadai kenan idan zai yi sallah yake dibi al-qibla. Don haka mu ba a ce da mu ba, tunda wa min haythu kharajta aka ce, wanda fa'ili na kharajta mufradi ne, shine wanda ake magana da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce wa min
haisu ma kuntum wa haisu ma kuntum haka ku ma kanku mutane duk inda kunka kasance duk inda kunka tsinci kawunanku fawallu wujuhakum shatra to ku fuskantar da fuskokinku kuna masu fuskanta gare shi hukunci ne ga mamme to mun ji cewa ayar da muka karanta jiya ita ma haka ta fada ko wa min haisu harajta fawalli wajhaka shatr almasjid alharam nan kuma sai aka sake dawa wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr almasjid alharam malamai suka ce menene hikimar maimaita wannan da aka yi mala a cikin littafin tafsirus samin yace min fawaidil aya takrirul amril ham akwai maimaita al'amari mai muhimmanci wa zalika litazbitihi wa bayani ahmiyatihi wannan ya faru ne saboda a tabbatar da shi cikin zukatan mutane sannan kuma a bayyana irin muhimmancin da ke gare shi wani zai ce to ai shekaran bara an karanta mana hadisi kaza wajen tafsir kuma gashi bana an sake karanta shi me yasa to wannan abu ne mai sauki malamai sun tabbatar da cewa wannan ita ce hanyar Allah wajen karantarsuwa zai ambaci abu yanzu idan aka sake daukan lokaci sai ya sake ambato nai yana aikata haka domin ya nuna muhimmancin abin yana haka kuma domin ya tabbatar da shi cikin zukatan mutane akwai wasu hadisai da kissoshi da makamantansu waɗanda duk wanda ke zuwa tafsir a wannan gurin shekara bayan shekara ya san su ko saboda wasu lokuta ne kan maimaita su to wannan don a nuna muhimmancin wayannan abubuwan sa'annan wannan na faruwa ne domin su tabbatu a cikin zukatan mutane zaka ga kowa ya haddace su bisa ga wasu abubuwa waɗanda an faɗi sau ɗaya an wuce ba a sake maimaitawa ba an fahimci wannan dan adam ya fi haddace abu ya fi rike shi idan ana maimaita mishi shi an fahimci wannan dan shi ne ake revision ko domin ya ƙara mutu ya ƙara maimaita abin nan da ya sani domin ya ƙara tabbatuwa cikin zuciyar shi wa bayani ahamiyatihi da ko bayanin muhimmancin wannan abin dan shi na yan ka bude littafin hadisi irin su sahihul bukhari sai ka ga hadisi guda a sahihul bukhari bukhari ya ambace shi sau 15 sau 17 sau 20 sau 13 sau 9 sau nawa sannan wani hadisi yana yiwa yana iya shiga babu 10 a kafa hujja da shi nan a kafa hujja da shi can a kafa hujja da shi can to duk inda ya kamata a kafa hujja da shi mutane su fa'idantu to idan an zo wannan gurin za a karanta shi ba wai cewa za a yi an taba karanta shi an wuce ba a za a karanta shi a kafa hujjar da ake so a kafa da shi ina fatar an fahimci wannan ka duba sau nawa ne Allah ya ambaci tarihin annabi Musa a cikin alkur'ani sau nawa ya ambaci annabi Ibrahim ga annabawa nan Allah na ambaton tarihin su wuri-wuri ko sunayensu suna zuwa cikin wannan sura su zo can su zo can to wannan wata hanya ce wadda mahaliccin ɗan adam ya sanya duk mai karantarwa in yana yi yana maimaitawa an fi ganewa bisa ga idan ya faɗi bai koma maimaitawa annabi ma idan yana karantar da sahabbai abu in ya faɗi sai ya sake maimaitawa ya maimaita har sau uku hadisi na nan cikin sahihul bukhari to daga nan ne fuskantar alƙibla fa ya kasance wajibi ga musulmi a lokacin sallah an fahimci wannan dole ne ya fuskanci alƙibla inda yana cikin waɗanda wajabcin fuskantar alƙibla ya hau kansu kamar yadda ne bayani a karatunmu na shekaran jiya to lokacin da aka canza alƙibla sai surutai suka tashi mushrikai daga makka suka riƙa jefa baƙun maganganu suna suka ga annabi kuma suna suka ga musulmi suna ƙoƙarin rusa gaskiya yahudawa a madina
su ma ba a bar su a baya ba suka dauki nasu nau'in cutarwa tai da ta dayan bangaren munafikai su ma ba a bar su ba sai da suka tofa albarkacin bakin su sai aka waye gari maganar ta canza alƙibla ta game ko ina a ko ina ita ake tattaunawa ana suka ana zagi ana aibantawa ga musulunci da kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan lokacin wasu musulmi sun shiga damuwa kware akwai masu ji inda ma ba a canza alƙiblar ba da wanga surutun ma dai ba a yi mana shi ba to su Yahudawa a garin Madina abinda suke faɗi lokacin da aka canza alƙibla suna cewa inna rajula taraka millatana ila abaihi suna yawo suna faɗin wanga mutumi da kuka gani suna nufi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar tafarkin mu ya koma mu tafarki na uwaye ne da can da yake dibe alƙiblar mu to addini ne na da kusanci da namu to amma yanzu ya rabu da mu ya saki alƙibla ya koma yana diben Kaaba garin su kenan yana bin addinin iyayen shi don haka sannu yanzu zai koma ma bautar gumaka haka ma suna cewa annahu law baqiya ala istiqbal baitul maqdis laqalu mala yace da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya doge akan fuskantar masallacin baitul maqdis bai juya ya koma madakin Kaaba ba da sun ce laisa hazan nabiyyu huwa allazi jaa wasfuhu fit tawrat da haka za su rika cewa domin yana nan cikin attaura manzon ƙarshen zamani idan ya baro garin su zai hijira ya dawo wani gari in ya dawo wannan garin ya zauna to da ya ba zai kai shekara biyu wannan garin ba zai canza alƙibla ba zai shekara biyu ba sai ya canza alƙibla don haka suna nan suna kiyon annabi jira suka yi annabi ya cika shekara biyu garin Madina bai canza alƙibla ba su ɗauko attaura su ce gashi attaura ta ce manzon da zai bayyana bai shekara biyu bai canza alƙibla ba to gashi shi wanga har ya kai shekara biyu har ya wuce shekara biyu don haka ba shi ba ne to shi na aka cewa da abin a ce annabi bai canza alƙibla ba ya zauna har ya wuce shekara biyu to da abin da za su cewa wannan annabin ba shi ne wanda attaura ta yi bayanin zuwan shi ba domin wanda attaura ta yi bayanin zuwan shi zai canza alƙibla gabani ya shekara biyu bayan hijira na ku ko bai canza ba har yanzu gashi ya wuce shekara biyu an gane to Allah ya riga ya sa haka sai canza mai alƙibla yana canza alƙibla malaman Yahuda suka dafe kai suka ce anya ta tabbato dai wannan manzon shi ne amma ko ba su iya faɗa magaugau sai suka bi gaugau suna ce musu kai ai wannan mutumin ya bar hanyar mu ya ƙara nisa gare mu ya koma mu iyaye ne don haka ku bar shawa ga addinin shi nan gaba zai koma bauta mu gumaka kamar yadda iyaye ne ke yi ana haka su ko mushrikai a garin Makka sai sun kama wadin kai innahu muttabi'un hawahu ai wannan mutumin mutum ne mai bin su yusu rayuka ne kawai yana bin son rai ne kawai faqad dahana al-yahuda awwal amrihi suka ci ai farko ya zo bangaren yahudawa yana kama da su yana fuskanta al-qiblas su summa ada yanzu kuma gashi ya dawo ya bar al-qiblas su wastaqbal al-ka'aba ta ya fuskanci ka'aba sun kace to wannan mutumin da kuke gani kun ga da yana zaune da yau hijira don ya nuna mana bai son mu bai kaunan mu ya koma yana kallon alƙiblar yahudawa ko to yanzu da ya samu rashin jituwa da yahudawa ya baro alƙiblar su ya dawo akan alƙiblar mu to tunda kun kaga ya baro alƙibla ta ya dawo ta mu
fasayyar ju'u ila dinina da sanunan gaba ma duk da addinin namu zai dawo. An fahimci wannan? Munafiqai su kuma sai suka rika cewa inna hazal rajul la yasbutu ala dinihi, wannan mutumi dai al'ada ce ta kasance dai bai tabbatuwa akan addini ne. Walau kana nabiyan haqqan la sabata ala dinihi, da ya kasance annabi na gaskiya da ya tsayo akan addini ne. Mala yace wa hazihi adatu ahli al-batil, wannan ita ce al'adar mutanen mabarnata, mutanen banza. Yuwahimuna wa yuqallibuna al-haqqa batilan, suna wufintar da mutane, suna juya gaskiya, suna mayar da ita ta koma ƙarya. To haka wannan ita ce al'adar su. Kaga mutanen mushrikai a garin Makka sun yi nasu, Yahuda a garin Madina kuma sun yi nasu, ko munafiqai sai nasu. To su mu'mine mi suka yi irin su Abu Bakar as-Siddiq al-Akbar, su kan wallahi cewa suka yi sami'ina wa afa'ana. Ya rasulullahi mun ji mun yi da'a. Kuma irin waɗannan mutane su ne abokan tafiya na musulunci, waɗanda da an ce musu ga al'amari daga wurin Allah ko daga wurin manzon Allah za su bi. Da an kawo musu al'amari min indillahi ko kuma daga wurin manzon Allah, to ba su jayayya, za su ce sami'na wa ata'ana. Kuma wannan shi ne abin da ya wajaba a kan kowane musulmi. Kada a ce manzon Allah ya ce ka tsaya kana wani gunagunai, idan ka tsaya kana gunagunai to za ka kasance ɗaya daga cikin waɗannan uku. In ma dai ka yi ka zamo ɗaya daga cikin mushrikai kamar mushrikan Makka, ko kuma ka zamo kamar Yahudawan Madina ko kamar munafiqai. Amma wanda ya ce sami'na wa ata'ana sikan zai kasance kamar su Abu Bakar as-Siddiq al-Akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Wallahi sahaban annabi, ka aje labarin a ce musu manzon Allah ya ce wai su yi musu, babu wannan. Kai in suna gaban manzon Allah ma za ka ga yanda ka san mutum wanda ya aza tarkon kamun tsuntsu bisa kanshi, yana gudun ya motsa tsuntsun ya tashi. Haka suke saboda da'a ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai wani sahabi daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda a lokacin annabi yana da al'ada ta ɗaukaka sauti. Mun san akwai irin mutanen nan, ko wanda idan suna magana za ka ji suna yawan ɗaukaka sauti a cikin magana. Su haka Allah ya halicci su. Wannan mutumin ana kira ne Thabit bin Qais bin Shammas. Idan ana fadar annabi kowa na magana sannu-sannu, ba wanda ke magana sai fa annabi ya ce kai wane, na baka dama. Idan yana magana sai ka ji yana magana cikin natsuwa, yana magana cikin tsoron Allah. Duk da wani dogon motsi sahabi bai son yayi a lokacin da yake gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma a cikin haka ga Thabit da an buɗe baki sai ya ƙara sautin shi ya doke sautin manzon Allah. Ana haka ranan sai ga aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wannan aya tana sauka aka ce ya ku mu'minai kada ku ɗaukaka sautukanku sama ga sautin annabi. Wanda duk zai yi magana ya tabbatar da sautin annabi na sama ga nashi sauti. Wala tajharu lahu bil qawl, haka ma kada ku bayyana mishi da zance. Ka jahari ba'dikum li ba'din kamar yadda ɓangaren kuke bayyana ma ɓangare. Baka bayyana magana ga annabi kana ya rasulullah da ƙarfi kamar bayyanawa da ɓangaren kuke yi ma wani ɓangare. Wanda ya aikata haka, idan kuka aikata haka
to ayyukanku za su lalace. Allah ya ce an tahabata a'malukum, ayyukanku za su lalace idan kuna bayyana wa manzon Allah zance. Wa antum la tash'urun al-hali, ba ku sani ba. Bayyana manzance ga manzon Allah na bata aiki. Ina ga jayayya da manzon Allah? Idan har dai ka daga sauti gaban shi na bata aikin da duk ka taba wa Allah, to ina ga yace kaza na kace a'a ba kaza bane. To sabin na jin haka sai koma gida ya zauna ya tare. Aka kwan dai biyu uku hudu biyar aka yi ta Annabi bai ga Sabit bin Qais ya shigo ba. Annabi ya tambaya yace wai menene sha'anin Sabit, naga ya kwan biyu ban ganshi ba. Sai wani daga cikin sahabbai yace ya Rasulullahi a bani dama zan je in binciki lamarin shi. Ko da ya iske Sabit cikin gida ya aza kai ya aza hannu saman kai yana ta kuka, ashe Sabit ya yi kwanaki bai da aiki sai kuka, tunanin cewa shike da al'ada daga sauti gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ci ba sha, kuka kawai yake dare da rana. Don me? Domin yana ganin cewa Allah ya ce kada a ɗaukaka sauti gaban manzon Allah, shi kuma gashi yana ɗaukaka sauti. Ana cikin haka, wannan sahabin ya mishi sallama ya ce ya Sabit, manzon Allah ya aiko ni ya ce in binciki menene sha'aninka. Ya ce ma wannan sahabu ya ce kai cuna. Ya ce Allah ya ce kada a ɗaukaka ma manzon Allah sauti, gashi ina ɗaukaka sauti. Wanda ya ɗaukaka sauti gaban manzon Allah ayyuka ne za su lalace. Ya ce don haka ka gani tabbas ayyuka na sun lalace. Wa ana min ahalin nar, kenan ni yau ina cikin ƴan wuta. Ya ce kaji kuka na nan? Sai kawai ya juya ya ci gaba da kukan. Wannan sahabin cikin tausayi ya fita ya koma ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce ya Rasulullah, dalilin da yasa baka ga Sabit ba tsawon kwanaki, ashe ayar nan ce da ta sauka, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kasan kuma anan yafi kowa daga sauti. Don haka yana can zaune yana ta kuka torar da aka saukar da wannan ayar. Bai taba dariya ba, ba ci ba sha kuka yake yi torar da aka saukar da ayar. La haula wala quwwata illa billah. To akan haka har yake faɗa mini yace ayyuka ne duka sun lalace. Yana cewa wa ana min ahalin nar, ashe ina cikin ƴan wuta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace wannan ayar ba da Sabit take ba. Ka je ka faɗa mai ka ce ya dawo ya ci gaba da zama cikin majalisin Annabi. Kuma ka faɗa mishi cewa innahu min ahalil janna. Ya je samu Sabit ya ce wallahi Annabi ya ce a faɗa maka kana cikin yan aljanna. Anas bin Malik ya ce Sabit idan ya kutsa nan kallo ne muke muna faɗin ga ɗan aljanna can na tafiya da ƙafafun shi. Har ma a wani lokacin wani yaƙi bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, cikin yaƙuƙan da aka yi na farko, Sabit da ya fito kowa ya fito, wallahi ko da ya fito ya sa turare da likkafani ya fito, ya sa likkafanin shi da kanshi ya ce zai shiga wannan yaƙin, kuma bai fatar ya dawo gida daga wannan yaƙin face an ɗauki gawashi yana shahidi. Kuma haka ta faru a wannan yaƙin Sabit ya yi shahada. Don haka ku dubi masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam biya ta gaskiya. Ku dubi masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam biya ta gaskiya. Wannan hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba kirkirwa na yi ba. Yana cikin Sahihul Bukhari, asahu kutubil musannafa.
shine hadisi na 446 yana cikin sahihu muslim hadisi na 119 yana cikin al musnad na imamu ahli sunna wal jamaa as-sabiru tahta al mihna hadisi na 11991 hadisi ne ingantaccewa ba ku shakka so haka al'amari yake wayannan da ke saba ma umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna gani kamar sun ci riba wallahi babu riba cikin saba ma annabi domin ku Allah madaukakin sarki cewa yake yi ma kana lil mu'minin wala mu'minati idza qada Allah wa rasuluhu amran وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ Allah madaukakin sarki yace wa ma kana lil mu'minin kuma ba abin da ke yiwa bane ga mu'mini namiji wala mu'minatin haka ma ba abin da ke yiwa bane ga mu'mina mace idza qada Allah wa rasuluhu amran idan Allah ya hukunta wani al'amari kuma manzon Allah ya hukunta wani al'amari an yakuna lahumul khiyara min amrihim ko zabi ya kasance gare su a cikin al'amarin su a cikin ainihin umurnin su ko kuma lamarin su abin nufi anan babu yanda za a yi ka zama mu'mini na gaskiya ana ce maka Allah ya ce kai kana kawo naka sore haka ma baka zama mu'mini na gaskiya idan an ce maka Allah annabi ya ce ka ce a wani ya ce ko kuma ka ce a'a ai kai kana ganin abu kaza da abu kaza kuma wannan babu wanda aka fitar ma kana lil mu'minin ma harafi ce ta nafayi mu'minin nakira ne annakiratu fi siyaqin nafyi ta ummu don haka ko Abubakar As-Siddiq al-Akbar bai isa ya haka ba don shi ne Abdullah ibn Abbas yake cewa ina ce muku manzon Allah ya ce kaza kuna ce muna Abubakar As-Siddiq ya ce kaza an kusa ai muna ruwan dora wasu akwai wata kisa da Ibn Abi Dunya ya zo da ita a cikin Al-Mawsu'at wani malami da ake kira Abu Ishaq Al-Fazzari yace wani mutum ya zo ya tambaye shi anin nabash game da masu tunan kaburbura wannan mutumin yace halahu tawbatun shin mai tunan kabari yana da tuba fa qala na'am in sahadni yatuhu wa alima Allahu minhu sidqa in dai har tuba ce ta inganta niyya ce ta inganta sannan Allah ya san gaskiya da gaskiya yake ya san gaskiyar da a cikin zuciyar shi to Allah na iya karɓar tubar shi fa qala lahu rajul sai wannan mutumin mai tunan kaburbura ya ce mishi kuntu ambushul qubura yace na kasance ina tunan kaburbura wa kuntu ajidu qauman kuma na saba ganin mutane wujuhahum lighayri alqibla in na tona kaburburan su sai in tarar da su fuskokin su an juyar da su ba akan alqibla ba falam yakun indal fazzari fi zalika shay'un wannan Abu Ishaq Al-Fazzari din sai rike baki yana tunani bai da amsa da bai zai bayar me wannan abin ke nufi bai sani ba sai ce to bari a rubuta tambaya zuwa ga malamin da yake sama gare ni wa fauqa kulli zi ilmin alim fakataba ila al-auza'i sai ya rubuta zuwa ga imamu al-auza'i wanda imamu al-auza'i bai kasa su imamu malik da ilimi ba yaqbiruhu bi zalika yana bashi labarin wannan fakataba ilayhi al-auza'i sai auza'i ya rubuto mishi wasiqa ya rubuto mishi amsa yace tuqabbalu tawbatuhu ana karban tubar shi idza sahhat niyyatuhu idan niyyar shi ta inganta wa alima Allahu sidqa fi kalbihi kuma Allah ya san gaskiyar da ke cikin zuciyar shi
yace wa amma qauluhu amma kuma zancen shi na cewa innahu kana yajidu qauman wujuhuhum innahu kana yajidu qauman wujuhahum ligairi alqibla ya saba ya tarar da wasu mutane idan ya tona kaburburan su an juya fuskokin su ba akan alqibla ba yace to wannan abu ne mai sauki yace ulaika qaumun matu ala ghairi sunna yace wallahi waɗannan su ne mutanen da suka mutu ba akan sunna ba duk wanda ya mutu bai akan sunnar annabi ko an sa shi makabarta an rufe shi makabartan musulmi an juyar da fuskar shi tana fuskantar alqibla da bayan wani lokaci za a tono shi da za a ga an dauke shi an juyar da shi ya kasance na ba alqibla baya waye ba da wannan fatawar shine Imam al-Auza'i wanda ɗaya ne daga cikin manyan malamai akwai har mazhaba wanda ake kira Auza'iyya lokacin akwai Sauriyya akwai Auza'iyya Malikiyya Shafi'iyya Hanafiyya da Hanbaliyya mazhabobi shida sai kasance yanzu waɗannan hudu ɗin da su suka rage to shi yake faɗin haka wanda duk ya mutu ba akan sunna ba to idan an turbude shi babu shakka in an ɗauki lokaci da za a tono shi da za a ga ya ba alƙibla baya kamar mai zagin Abubakar da Umar idan aka turbude shi daga baya aka je aka tono shi za a ga Allah ya juyar da shi ya maishe shi alade Allah madaukakin sarki ya taimake mu da yake ana gwada mini lokaci tun dazu insha Allah ta'ala anan zamu dakata da karatun mu a yau sai zuwa gobe zamu dora daga inda muka kwana ina fatar Allah madaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatun mu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.